Duniyata, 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 a duniyata. Duniyata. Duniya kaga dama shuka alkhairi, a duniya kaga dama shuko sharri, abinda ka shuka ran lahira za ka girba. Duniya ta, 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 duniyata, a duniyata. Duniyata. A duniya kaga dama shuka alkhairi, a duniya kaga dama shuko sharri, abinda ka shuka ran lahira za ka girba. Duniya ta, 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 a duniya ta. Wannan baiwar Allah wai me yayi darin gamin ki da mu ne da ni da dana. Wannan wani irin bita da kulli ne, bin gawa da dundu ko ba komai bane. Adashin da kika je ne, kika je har cikin gidanmu kika kai zubi, shine na taso na yi tattaki har zuwa cikin gidanki domin in kawo miki. Kin je har cikin gidanmu, kin je kin mun gori, shine da na duba naga ku ne abun gori, da ke da ɗanki sannan da ubansa, saboda ubansa har cikin gidanmu ya shiga, ya je har falo na ya ban satan zobe, don haka ku ne abun gori. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Ai mu ba mu da abun gori, muna takama da Allah da manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam. Me kuke da shi wanda za mu sata? Domin mun dogara ga Allah, mun dogara ga Muhammadu manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama. Ba za mu zai dauki zobe ba. Ɗana kuma Samir, wallahi ban fidda rai ba tunda yana tare da albarka na. Zan ninka abin da yafi naku Allah zai bashi. Ku ne kuke da abun gori, tunda arzikin naku na gori, arzikin gori. Haka ne, yanzu dai ba wannan ba. Ina son duk wani kayan alati na abinci da kike so, ina so ki faɗa min, sabida in sa ayyo trailer kawo muku shi cikin gidan nan. Gayyan mayu. Haka. Aka mana trailer. Dubi jikina. Ai ke da kanki kin ce ni ba yarinya ba ko? Ni babba ce, amma kuma ki duba fatar jikina. Ai kin san ba mu da yunwa. Wallahi ba mu da yunwa, muna da koshin zuci. Ba ki isa ki ba mu abin da za mu ci ba sai Allah. Yarinya kenan. Wallahi kin yi sa'a. Kina zuwa a ruwan sanyi, ba da fada kike zuwa min gidan nan ba, da a ce da fada kike zuwa gidan nan. Da kin ga inda zan yi kulun kubura da ke, wannan da kin taba
ka rinka shiri irin kosassu irin na da muka ci muka gode wa Allah muka ba wanda bai da shi, da sai na yi ƙasa da ke ƙasusuwan ki sai na kankarya shi na yi bici da shi. Kiban indomi ina arzikin kenan a indomi da kwai. To mu ba irin shi muke ba, duk ran da baban Samir ya bukatan mu ci abinci mai kyau wallahi rago ake kyafewa na hanya ma na titi sai dai ya zo ya yanka ya wuce. Ya yi dawowa na cikin gidan nan mama, sabida zan iya ƙona ki. duniyata na rasa yaya zane ina cikin zillimi duniyata ta ɗauɗe ina zan gano mai gaskiya kawai ka je ka shiga lungu kawai ba a maganin ka. Indo, duk wani horon da zan baki na baki, kuma a bisa halamuna sun zaki biyayya. To, ki buɗe kunnen ki da kyau ki ji abin da zan faɗa miki. Idan kika je kika yi satar, tun daga can za ki raba kashi 3. Kina jina da kyau? Kashi 2 nawa, kashi 1 kuma naki. Na amince. A duk lokacin da kika shiga hannun 'yan sanda kuma, duk tsanani da wuya ba dama ki furta sunana a wurin. Ina fatan kina ji, amma kuma halakin cire ki a wannan wurin ni ne nan gashi, kuma a bisa halamuna sun zaki biyayya. Abu na gaba, tafiya ta ba iskanci, laifin kama ki da karuwanci zai sa in cire miki hannaye 2. Sabida haka ni ma ba ruwana da mata, al'amari na ba al'amarin mata ciki. Sai doka ta gaba, ba maganar soyayya ballantana maganar aure. Sai dai in duba a cikin yaran nawa in ga wanda ya dace da ke. Uga, wallahi dama na fara tanadi. Yanzu oga ba zan auri wani ba kenan sai mai irin halina? Dole. Dubin tsinuwa su tabbata a gare ka. Alisa wannan karen ni za a waiwaya. Duniyata. Sai doka ta gaba, ba maganar soyayya ballantana maganar aure. Sai dai in duba a cikin yaran nawa in ga wanda ya dace da ke, sai a ɗora muku aure. Duniyata ta ɗauɗe ina zan gano mai gaskiya. Samir, ba na so baki ya shiga tsakanina da ka kiyaye bishin uwa, domin bishin uwa yana taɓa da. Ka sani duk abin da uwa take wa ɗanta na maka. Babu wani hakki da ya rataye a wuya na yanzu naka. Ka tuna rana da sanyi na ta sintiri akan samar maka aiki, yanzu abin da za ka saka min da shi kenan Samir. Ka san nawa na kashe, irin yawan kudaden da na kashe akan a samar maka aiki? Babu wani dalili da zai sa in sake damun kaina akan ka Samir. Samir, lokaci zai zo wanda za ka yi kuka da idanunka kuma ba ni kana
ina nufin abokanan naka idan kai ne a matsayin su za su samu aikin su tuna da kai. Mama dan Allah ki haƙuri. Ba na son ga kina daga hankalinki akan wannan lamarin. Mama abokanai na ne su. Kuma akwai alƙawari tsakanina da su mai ƙarfi. Yanzu mama idan na ɗauko wannan hanyar a ce ni na fara aiki mama na bar su ban ɗauko hanyar ruguza abokantakar mu da su ba mama. Mama ba na ƙin ta take ba ne. Ma dan Allah ki haƙuri mama. In dai ba za a ɗauki ni da su aikin ba mama gwara mu haƙura mu bar aikin. Mama akwai alƙawari tsakanina da su mai ƙarfi. In har yanzu ne da na fara aiki. In har yanzu na fara aiki mama ba tare da su ba mama na ɗauko hanya ne na ruguza abokantakata da su. Amma mama ba wai na raina ƙoƙarin da kike a kaina ba ne. Ki haƙuri. Na barka da su ka je ka bada da su. To me zan yi? Ku je ku haɗu kaman kashin awakai biyu uku. Abin da zan iya yi. Mai shayi a teburin mai shayi, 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 a teburin mai shayi, mai shayi a teburin mai shayi, mai shayi a teburin mai shayi. Ai ina ba ku labari ne. Ai mata in baka san sirrin zama da su ba sai su damfare ka su yi ma wayo. In dai har baka san sirrin zama da su sai su yaudare ka su yi ma wayo. Dan ni mata ta na gama da ta yanzu ba ta san ma inda nika ajiya ba, duk inda nika ajiya kuɗi ba ta sani ba. Shekaran jiya a dashe na ɗauka 200,000 na ɗauko shi amma ba ta sani ba, tana kwana ni shiga ni buɗe littafi ni sa kuɗin na cikin littafi ni mai suwa na aji. To kawo kuɗin na 'yan shekara nawa za su yi ba ta sani da su ba za ta ɗauka ba. To su mata in ba haka kai musu ba kai musu wayo sai su damfare ka su yi ma wayo. Su haka suke sha'anin mata sai a hankali. Wallahi ka gana aje kuɗin nan ba ta san yanzu in suke ba, ba ta suka ɗauka ba, ba da halin da yanzu ne za ta ɗauka kuɗin saboda ba ta san da suke ba. Su mata yan ba haka kai musu ba to sai su yaudare ka. Saboda magin mutala wannan gase sai a ƙara ma a ce ma na 30 nan. Su haka suke ba su da aiki sai dai ana bin ka bashi ko kuma a mina na su haka suke. Yasa ni na gama ta na yi mata wayo yanzu duk inda nika ajiya ba ta san inda suke ba. 'Yan shekara nawa za a yi ba ta san inda ne ajiya ta ba. Gashi. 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 Salamu alaikum. Yan mata. Ya kike? Ya aiki? Sannu ko? Da Allah nan ne gidan sauri da ka soyi mai shayi? Nan ne. Da Allah ki dan mana sallama da ita ko? Ki ce ana kiranta a waje. To. Sannu ko? Gashi. Gashi. Duniya ta. Duniya ta. To shi ke sannu ko? A za ki tafi talla ne? To Allah ya ba da sa'a. Sannu ko? Salamu alaikum. Wa alaikum salam sannu. Ina gajiya. Ya gida? Ina gajiya. Ya gida? Lafiya kalau mutanen kula. Lafiya kalau. Dama na ji a cewa zo da a cikin gida shine na fito in ga suwaye. Ke ne matan da ka soyi mai shayi? Ni ce.
to dama shi ya aiko mu gurin ki ni dillaliya ne to ya sai gida a hannuna ne ni da mai gidana. Gida? Allahu akbar. Allahu akbar. Ashe za mu yi gidan kanmu. Allahu akbar. Sannun ku sannu. Da mun gama ciniki da shi a can kenan shagon shi. Sai ya ce shi yana aiki kwastoma sun mishi yawa ba zai iya samun daman zuwa ya ɗauko mana kuɗi ba. Shi ne ya ce mu zo gurin ki mu karɓi kuɗi. To ai kuma ni bai ce min akwai kuɗi a gidan nan ba. Dan da ya fita ma bai ban ko sisi ba bare kuma in san da wani kuɗi a cikin gidan nan. Ina ma ya ce ya je kuɗin nan? Kan TV. Cewa yi akan TV akwai wani ɗan littafi a kai. To sai ki buɗe cikin littafin. Sai ki buɗe sai ki ɗauko mana. Allahu akbar. Manza Allah ya yi gaskiya. Allahu akbar. To ina zuwa bari je in ɗauko muku. Na gode Alhaji, na gode. Kake damu, kake damu. Gashi. Sannu ko? Gashi. Lafiya na gajiya. Ki so kalau. Ba wani abu bane yasa da kira ku nan ina so mu wani sirri ne da ku. Akwai wani malami ne da nake gani. Ina son malamin nan. Amma shi bai san ina yi ba. Dan Allah ko za ku kai ni wani gurin boka ya taimaka min? Boka kuma? Wallahi baba mu ba mu taba zuwa wajen wani boka ba ballantana malami. Ne mun baki ƙarya kuke yi, ƙarya kuke yi. In ba ku san boka ba ya za ku asirce min da. Kun asirce min da. Tunda kuka sa kafa kuka bar garin nan. Yayin nan yana yawon neman ku. Kuna nema ku mayar min yaro haka haka. Aiki fa aka sama a Samir wallahi yace sai da ku. Wai akwai wani akwai alƙawari a tsakaninku. Ko me yasa ba ku damu da shi ba? In ba asirce min dan kuka yi ba. To a hirɗin ku wallahi in ba ku fita mun harkan da ba. To zan sa kafan wando daidai da ku. Allah sarki baba. Inda kin fahimci mu duk da haka ma bai taso ki dinga faɗa haka ba kin ga mu wallahi da ka bauce miki mun samu aiki a wajen wani shaƙin mai kuɗi amma kasancewa Samir jinin mu ne ba za mu iya rayuwa in ba Samir ba hakan ne saka muka zo nan mu tafi da shi babu aikin nan aboci 150 ake biyan mu wallahi baba haka ake biya amma saboda kauna da so muka zo saboda mu tafi da shi wannan alhamdulillah rashin sani ya fi dare duhu an san haka ba ne to ni dai abinda zan ce muku Allah ya yi albarka na gode da wannan kauna Allah ya saka muku da alheri baba yanzu ina Samir ya fita a gaskiya bari mu je mu neme shi duk inda yake to ku nemo shi ka dan na gama ba mamaki ya tafi neman ku Gashi. Oga? Ya. Hakin ƙara so. Ka kirga kuɗin nan? Hawa Indo. Wannan kuɗin ai sun cika. Allah Oga. Allah kuwa. Oga. Ya magana alƙawarin mu da muka yi da kai. Ka tuna? Kin yi gaskiya. Yawwa, ka ce idan aka yi wannan aikin za a raba kuɗin nan daidai saboda ka san ni da kai muna zaune muka ji ana ba da labarin inda kuɗin nan suke ko? Kai, ke da Indo. To dan a raba kuɗin nan guda biyu a baki daya wani abu ne to ni zan iya hada kuɗin duka ma in baki. To shi kenan Oga. Dan ka san wallahi ina da damuwa ne Oga kwana biyu. Kaman ta me? Ina son in sai waya. Tun da ki rasa wayarki. Dole za a yi wasu dabaru ke ma wayoyinki su dawo. Saboda in ba waya ba aiki. Allah Oga. Duniyata, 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 a duniyata. Kaga dama shuka alkhairi a duniya kaga dama shuko sharri abinda ka shuka ran lahira za ka girba duniya ta duniya ta duniya ta duniya ta
ka na sha wahala ba inda ban je ba ban samu ganin aiki ne na kawo ma. Wani irin aiki ne? Akwai wani yaro ne da nake so a kashi. Ina son irinka ma'aikata guda 10 wanda za su mu aikin nan. Ina hoton yaron? Wannan yaron ne wanda iri na 10 za su kashe shi? To ina so ka sani iri na 10 ba su da daɗi, iri na 10 ganin su ba alkhairi, iri na 10 idan suka tunkari gari sai ya ƙare, iri na 10 sai dai yakin ƙasa. Samir, ka san yadda bishiya take ji yayin da aka raba ta da jijiyoyin jikinta? Ka san yadda uwa take ji yayin da aka raba ta da ɗanta? Ka san yadda zafin fitar rai yake? Ka ji tausayin Halima, Samir. Kai kaɗai ne za ka iya cire Halima daga cikin halin da ta fada. Dan Allah ka tausaya mu. Shi fa Alkur'ani mai girma bai san ka ba, amma ya san halayen. To bari faɗa miki yaran da kike ji. Daga yanzu duk wani ɗawainiya naki a gidan nan ke zaki wa kanki. Dakata mara. Ba da buƙatar na san ko su suke shirya wannan abin. To tsinanne mara albarka mayaudari kai da wata tsinanniya ce a gaban mota. Ni in saki abu ki ibin umarni na ki sa wani wanda bai kai ya wulakanta ni ba yana wulakanta ni. Kai dakata ka talo fitilar sharri na rantse da Allah ta haifi kamata. To ka ji na gaya maka tsuntsun wannan ta zo kar ka ƙare bari ta shigo cikin gidan nan, wallahi in ka ƙara bari ta shigo min cikin gidan nan wallahi sai na ci maka mutunci. Ka ji na faɗa maka kenan. Asma'il bai faɗa miki kan cewa gurin cacen mu ɗaya da shi ba. Na ranta mishi kuɗi 5,000 akan zai yi caca, in ya ci zai bani kuɗi na, in kuma an cinye shi zai haɗa ni da wata tsaleliyar budurwa. Haka kuka yi da baban nan? Laitani mu bayi da mutunci bai kyauta mun ba kuma. Duniya ta. Ni da ɗana ba mu yi kalan tsoro ba, to amma tun da abin na ba mutunci, ko yanzu na ba shi ko a head ki sake ɗan naki ya zo ya same ni kuma daga ranar da ya zo daga ranar ya bar ƙara kwanan duniya. Akwai wani yaro ne da nake so a kashi, amma ina son irinka ma'aikata guda 10. Iri na 10 ba su da daɗi, iri na 10 ganin su ba alkhairi, iri na 10 idan suka tunkari gari sai ya ƙare, iri na 10 sai dai yakin ƙasa. Da Allah kai hakuri. Duniya ta